zuwa ne kashi na 15. Alhamdulillah, alhamdulillah. Abokin babba ne ya yi magana ya ce to masha Allah mun gode sosai. A littafi da ya gabata wato kashi na 14 inda muka kwana kenan, ga mu cikin kashi na 15 za mu ci gaba da labari. Take ɗauko rafin yan dubu yan dubu ɗari ne guda uku, 300 kenan ya mika wa Abba cike da ladabi, a sanye ya mika hannu ya karɓa da murmushi. Kaka ta saka ya guda. Abba ya kalle ta, ganin yadda take murna yasa ya kalli babba ya ce na baku, ubangiji ya kai mu ranan ya jarai. Amin suka amsa. Kaka ta ce sati 4, nan da sati 4 za a yi biki. Asabar ɗin da za ta faɗo ana sati 4 kenan bikin da izinin Allah. Ta ƙara sake min guda wadda ya sa su babba dariya, inda aka katsame ana hira. Abba dai ya saki jiki yana ba su amsa da misalin ɗaya suka tattara suka tafi. Bayan sun yi wa kaka kyautan ragowar kuɗin da suka zo ta raba wa jikokinta, nan kuwa kaka har da rawa ta raka su bakin gate. Bayan ganin tafiyar su ne suka shigo gida, inda ta ɗaura fuska ras dan kawai Abba ya kawo mata wata maganar ɗin. Ta kwala wa mama da anti Lami kira ta ce to ku zo ku mu buɗe akwati mu gani abin da ke ciki. Ta yi shashin ta, inda Abba ya bi ta da kallo. Zai magana, Abba Ra'is ya ce kai haƙuri, iyayenmu ne, babu yadda za mu yi da su sai haƙuri kawai. Ko za ka mata magana ba yanzu ba, ka bari sai an jima da daddare sai ka mata magana, kaji. Gyaɗa mishi kai kawai ya, inda ya ce Abba Ra'is ya ce to mu je gidan kaji kawai. Fita kawai suka yi suka shige mota suka tafi. Zama kaka ta yi akan kujera tana kallon kayan nan ɗaya bayan ɗaya. Mama da anti Lami suka shigo da mamaki suke kallon kaya. Anti Lami ta ce kayan waye wannan haka kaka? Cikin tsananin murna kaka ta ce duk na Hamida ne wallahi, mai suna na tana da ƙashin arziki. Mutanen jiya na kira suka kawo, sun bani tausayi, na ba su auren Hamida. Sati 4 na saka wannan akwatunan, duk na sa rana ne kawai, akwai asalin na aure suna zuwa dab da biki. Shiru suka yi daga mama har anti Lami, don saboda mugun mamaki da suka ji ba kaɗan ba. Da Allah ku zo ku taya ni bude akwatin mana. A hankali suka shigo, inda mama ta kakalo murmushi. Anti Lami ta fara bude akwatuna suna duba. Kaya ne haɗaɗɗu masu kyau. A hankali ta fara buɗe akwatuna suna dubawa. Haɗaɗɗun kaya ne ba na wasa ba. Kaka ne ta yaba su, inda ta ba su sweet da dabino da goro. Ta ce gashi nan a kulla a aika wa makota. Sati 4 ne akwatin nan, a nan za a bar su. Ni ne zan fita da akwatunan, duk abin da za a yi zan je na yi. Ta yi magana tana jan babban gelenta wadda ke kan kofa, inda Lami ta ce Allah kiyaye. Amin ta amsa ta fice. A hankali mama ta share hawayen da ya zubo mata, ta tashi ta fice. Da sauri Lami ta riko hannunta ta ce zo nan maman Ayush, ina zaki je? Cikin fushi anti Lami da ta dade bata ga mama a irin haka ba, ta ce haba anti dan dai kawai sun ga nayi shiru shikenan ina kawaici? Na ɗauki kaka a matsayin mahaifiyata sai su nemi su taka ni ce mahaifiyar Hamida, ina da dama a kanta. Anti yarinyar nan daga ganinta sai a hankali, ba ta da baki shikenan sai su bata mahaukaci. Ba zan taɓa yadda a cuci Hamida ba, tausayin yarinyar nan ne nake, ba na wasa ba. Duka dai nawa take? Shekaranta 20 ne fa kacal. Ki bari na je na samu mahaifinta, yau zai ga ɓaci raina ba na wasa ba. Rike ta gama anti Lami ta yi, haka yasa ta fashe da matsanancin kuka. Rungume ta yi a jikinta ta ce calm down, yanzu ba haka abin yake ba, kar ki ɗauki wani decision ɗin da ba daidai ba. I'm sure abban Hamida ma bai so haka ba. Baki ga uwar tashi bane, jarababbiyar uwa da shegen son kuɗi? Ki ga bayar da abubuwa, kin ga inda ta yi abubuwan da ba haka ba. Ki bari zuwa anjima ya dawo ki mishi magana. Gyaɗa mata kai kawai ta yi a hankali, tana gwada ƙoƙarin dannar zuciyarta. A haka ta zauna kujera tana gefenta, anti Lami tana shafa bayanta har ta samu ta bar kuka. Ta yi shiru sannan ta ce to shikenan, bara na gyara abubuwa sai mu kwashi goro da sweet din mu tafi da shi, kar ya zama wani abin magana kuma. Gyara mata kai ta yi a hankali, haka yasa anti Lami ta tattara kayan nan ta kwashe sweet din da chocolate da sauransu dai duka. Mama na kallon ta, tashi mu je. Tashi ta tana taya ta rike wasu kaya suka fice, inda Hamida dai da Zainab suna wasa da filon kujera, dariya suke. Isan na tsalle da sauri Hamida ta yadda filo ta kalli mama da manyan idanunta nan da kitsan da ke kanta da suka yi tsufa. Ta ce mama kin ga anti Zainab na tsokana na ko? Hararin su dukan su mama ta yi ta wuce ɗaki, ranta a bace yake.
duka suka bi mamansu da kallo. Anti Lami ta ajiye su din nan ta ce Zainab daga ke har Ihsan ku zo ku taya Hamida tsefe shegin kitson nan nata da ya tsufa da yawa. Da sauri Zainab da Ihsan suka zo suna kallon chocolate din da ke hannunta ba tare da sun roƙa ba domin an hana su roƙo tun suna yara ƙanana. Ajiyewa ta buɗe ta ɗebo da yawa ta basu suka karɓa da murmushi sannan ta wuce ciki wajen ƙanwarta ta suna zauna. Nan suka yi zaman su a falo suna ta kallo amma bini suna tunani. Yayin da suna kallo bini ita kuma Adil na faɗo mata a rai ba na wasa ba. Ta rasa me yasa take tunawa da shi ta kasa mantawa da shi. Bayan la'asar kaka ne ta shigo gida tare da yara inda suka kwaso mata kaya a ledodi na kwalama. Hamida ta yi kiranta inda Hamida take kwalawa kira wadda ke bacci. Zainab ne ta je ta yi magana hakan yasa ta bude ido a hankali ta kalli Zainab. Kaka na kiran ki. Tashi ta daga kan gadon ta sauko inda ta fito daidai lokacin da kaka ta ƙariso kofar su ta kalle ta tace to uwar bacci wuce ki je ki wanka ki shirya ki ci gayo ki sa turare yanzu nan zan yi sallah na fito za mu je unguwa. Gyada mata kai ta yi a hankali haɗi da murza ido ta wuce. Kaka ma ta bi ta da kallo kafin ta sake labulen ta wuce. Wanka ta yi jikinta babu ƙarfi kamar ciwo na son kama ta. Wani material leshi ta saka wadda ya kasance ta tsaya gaban madubi ta yi kwalliyarta. Bayan ta gama ne ta fito. Komai nata ya kyau sai ka rantse abubuwan haka yake. Ta gama ta saka baki ta yi da abin da za ta yi ta yi broshin wadda ya matuƙar karɓanta har kyalli take. Ta ciro takalminta baki da hijabinta har ƙasa ta sa ta fito da hannayenta sai takalminta da ta saka ta feshe jikinta da turare ta fito. Ba ƙaramin kyau ta yi ba, hijabin ya ƙara fito da haskenta sosai kamar wata 'yar larabawa. Dama gashi an mata tsifa. Ta yi fakin na gashinta sai hijabi da hulan nan da suka yi ɗas a jikinta. Fitowa ta yi. Kaka ta kwala mata kira ta shige ɗakin mama da sauri. Suna zaune suna magana da Anti Lami ta ce mama kaka ta ce wani shirya za mu je wani wuri. Ta bi baki ta ce sai kun dawo. Kallon mamanta ta yi ganin kamar ranta ɓace yake jin kaka na kwala mata kira ne sa ta fita da sauri. Harara kaka ta watsa mata ta ce ba za ki fito ba ne. A hankali ta ce ki yi haƙuri kaka. Ta yi gaba tana biye da ita a baya ta miƙa mata wani leda ta karɓa ta ce haɗaɗɗiyar fura ce mai matuƙar sanyi mu je ki bashi. Da sauri ta ce wane ne kaka? Buɗe mata get ta kawai ta fice wadda za ki aura. Da sauri tana wani irin kallon kaka ta ce wadda zan aura kuma? Kada kai kaka kawai ta inda ta tsare keke na fit ta kalle ta ta ce ba za ki shigo ba ne kin ishe ni da shegiyar tambaya. A hankali ta shigo ta ce wa mai keke na fit asibiti za su je. Ta faɗa mishi sunan asibiti suka tafi. Kusan tafiyar minti 20 ne ya kai su asibitin inda suka fito. Kaka ta bada kuɗi suka yi ciki. Ita dai abin kaka da kallo take dan bata san inda kaka za ta kai ta ba. To waye ma take da shi mara lafiya har suka hau beni hakan kawai sai ta ji gabanta ya soma faduwa. Wani ɗaki kaka ta dosa ta ce ga ɗakin can. Suka ƙarisa da sallama kaka ta kwada tare da bude kofa inda babba ne kadai da mami a ɗaki sai Adil da ya wani iri ramewa a kwance akan gado yana bacci don tun da aka masa alluran 12 rana bai farka ba. Kallo ɗaya Hamida ta yi masa ta sauko da kanta kirjinta na wani mugun bugu. Cikin tsananin murna mami ta zo da sauri ta duka ta gaida kaka. Sannu da zuwa umma kun sha hanya ina yini? Ta yi magana tana kallon Hamida da kanta ke ƙasa. Dan buge Hamida kaka ta yi cikin style hakan yasa ta ce ina yinin ku? Kamo hannunta kawai ta shigo da ita ɗaki ta zaunar da ita kan kujera ta ce welcome my daughter. Kaka ta shigo ɗaki tana kallon Adil ta ce Allah sarki dubi yadda ya rame fa. Kai ubangiji Allah ya bashi lafiya. Babba ya amsa da amin. Cikin wasa kaka ta ce mu dai kan ku tashi mu fita mu dan ba wa yaran nan waje amma dai an jima sai mu da. Murmushi mami tai da fara'a babba ya ce dama akwai wajen shan iska a waje mu je mana. Mu je Maryama. Yayi magana ne ina kallon ta fuskar mami ta shafo ta ce filfiri kin ji bara mu je mu dawo. Gida wa mami kai ta a hankali da suka wuce suka fita suka rufo kofa. Ɗaki dai ya rage daga ita sai shi. A hankali ta ɗago kanta ta sauke manyan idanuwanta a kan shi yanda yake kwance kamar wani maraya. Yayi wani irin kyau a kwance yana sanye da fararen kaya mai dogon hannu saboda sanyin ɗakin ɗin ne da dogon wando a jikin shi. Hakan yake nan ga sajen shi nan da ya kwanta luf a idanun shi nan sun yi luf har wani gashin idon shi ma haka. Sauki ajiyar zuciya ta yi wani irin ta ji daga kanta har dan yatsan kafarta. A hankali ta ajiye ledar din da na furan nan a ƙasa ta da wurin kujerar nan ta zauna a ɗan bakin gadon tana kallon fuskan shi. Kirjinta na bugawa. Rinsa ido ta yi inda ta ji wani yanayi sosai. Kallon shi ta yi
take jin wani irin yanayi yana shiganta, idanun shi biyu yana mata wani abun nan, haka take jin ta normal har ta iya wasa da shi. Bude idanunta ta yi a hankali, ta sauke a kan shi a sanye, samun kanta ta yi da kiran sunan shi da siririyar murya ba tare da ta shirya wa haka ba. Sosai da sosai take jin wani irin yanayi na kewan shi da take gani kamar ya shekara ne rabon da ta gan shi. Adil motsi yayi kamar ya ji kiran sunan da ta yi masa, za ta yi magana kenan ta ji an bude kofar ɗaki. Da sauri ta ɗago ta kalli kofar da ido. Abid ne a tsaye sanye da fararen kaya, mai dogon hannu irin na Adil, na wando da riga, da wayar shi iPhone 11. Wani irin faduwa gaban ta yi saboda kallon da yake mata. Wani irin kallo da yake mata ne idan ta saukar, za ta wuce ta ji Adil ya riko waist ɗinta har kugunta, haka yasa a ruɗe ta kai kallonta ga idanun shi a limshe, ko motsi ta kasa, sai kawai ma mai da kanta ƙasa da ta yi. Kirjinta na dukan uku a hankali. Abid ya ƙariso tsakiyar ɗaki ya tsaya gabanta. Kamshin turaren shi na shiga hancinta, tana ƙoƙarin karɓan hannunta da Adil ya rike gam, ta kasa. Rungume hannun shi yayi a kirji yana kallonta tun daga tsakiyar kanta dan ya fi ta tsawo har kafafunta. Wani irin slow motion da kuma slow voice ya kira sunanta, Amatullah. A hankali ta ɗago da manyan idonta ta kalle shi, wani irin kallo yake mata wadda ya sa ta saukar da idanunta ƙasa a hankali. Da wani irin cool voice ya ce, ina da bukata a gare ki. Ya ɗan yi shiru yana kallonta kafin ya ce lips ɗin shi kaɗan, sannan ya sake saboda wani irin zafi da zuciyarsa ke masa kamar an zuba wuta a ciki. Cikin wani irin low voice mai rauni sosai ya ce, ke ce mace ta farko da na fara so, Amatullah. Ya sake shiru kafin a mugun hankali ya ɗan yi sama da murya fiye da ɗazu ya ce, idan har baki aure ni ba, please kar ki bari a yi miki aure da ɗan uwana. Ya yi shiru saboda wani irin zafi da zuciyar shi ke masa. Cikin wani irin slow voice kuma mai rauni again ya ƙara cewa, ke ce mace ta farko da na fara so. Ya sake shiru kafin a hankali ya ƙara magana, kada ki bari a miki auren nan da ɗan uwana. Ban san ta yaya zuciyata za ta iya amsar ki a matsayin matar ɗan uwana ba. A matsayin matata, I can't accept. Wacce nake matsayin so a matsayin matar ɗan uwana, ban san ba na so na tsani ɗan uwana saboda ke. Ina da mugun kishi. Idan har na ganki a matsayin matar shi, zai iya sa na yi abubuwan da daga baya za mu zo mu yi nadamar haka. Kar ki auri ɗan uwana, Amatullah. Ba zan iya jurewa ba ko kaɗan. I love you da yawa, Amatullah. Ya ƙare shan maganar shi a hankali. Muryar shi na ɗan rawa kamar zai yi kuka, yake kallon ta. Kasa ɗago kai ta yi bare ta kalle shi. Ji ta yi kawai hakan ɗin ma kawai ta tsani zuwa asibitin da suka yi, har ma tana buƙatar su rabu. Me yake nufi da auren ɗan uwan shi? Kaka ma ɗazu ta ce za su zo wajen mijinta. Me suke nufi? Motsin da ta ji Adil ya yi ne yasa ya juya a hankali. Zuciyar shi tamkar zai tarwatse, ya fice daga ɗakin da sauri tare da rufe musu ƙofa. A hankali Adil ya buɗe idanun shi da suka yi ja, wani irin yaushi suka yi, alamun na wadda bai da lafiya, sun masa nauyi. Jikin shi komai ciwo yake masa. Hannun shi kawai ya kalla, ganin yadda yake rike da hannun mutum ya sa a hankali cikin muryar da ke fita da kyar. Tsabagin yadda zuciyar shi take masa wani zafi ne da nauyi ya ce, mami. Da sauri ya goge hawayen da ya zubo mata. Jin muryar shi ne ta samu kanta da mugun doki na buƙatar ganin shi. Ta juya haɗi da ware manyan idanunta. Murmushi ne a kwance a fuskarta. Ta kalle shi suna haɗa ido. Ta matso da sauri jikin gado, ta rankwafo da kanta kaɗan, tana kallon shi, tana masa wani irin murmushin da ke kunshe da tausayin shi. Kana ganin shi kasan ciwo na matuƙar cin shi ba na wasa ba. Da sauri ta share hawayen da ke neman zubo mata a hankali ta ce, Adil. Cikin wani irin tsananin fushi da zuciya ya ture ta da ragowar ƙarfin da ke jikin shi, ya juya mata baya, ya kalli bango, ya ƙi kallonta. Rike gadon ta yi da sauri, hakan ya sa da ta faɗi. Ta kalle shi a sanye don ta san yana fushi ne da ita. Ta tafi bai ganta ba. Da sauri ta zagaya ta gefen da yake, ta kalli fuskar shi wadda yake ɗaure. Ta hawaye ne suka taru a idanun shi. Ta tsugunna saitin fuskar shi, tana kallon shi haɗi da kiran sunan shi a hankali, Adil. Da sauri ya sake juyar da kanshi ta ɗaya ɓarin ɗin, baya so ya ganta. Fushi yake da ita sosai. A hankali ta dafa gadon nan, ta miƙe tsaye tana kallon bayan shi. Ta ce, fushi kake da ni dan na tafi? I'm sorry, kaji. Ta yi magana haɗi da zagayowa ɓangaren da
bangare ɗaya ta juya tana leƙen fuskan shi a sanye ta tsugunna ta dafa gadon ta kai hannunta a hankali da ke rawa sosai za ta taɓo fuskan shi. Murya can ƙasa ta ce I'm sorry kaji. Ture hannunta ya daga fuskan shi ya juya mata baya ya kalli ɗaya ɓangaren ɗin ba tare da ya kula ta ba. Hawayen da take riƙewa suka zubo mata da sauri ta sa hannu ta share bata san dalilin hawayen ba amma dai ko kaɗan bata ji daɗin abin da ya mata ba. Ta zaci idan ya ganta zai ji daɗi ya yi ta murna yana tsalle-tsalle amma sai bai yi haka ba. Kukan da yake zuwa mata ne sai da ta yi da ƙarfin gaske ta miƙe a hankali ta ce tunda baka son gani na shikenan na tafi. Ta ɗan tsaya ne ta kalle shi ko za ta ga ya juyo sai ta ga ko motsi bai ba balle ta sa ran ma zai juyo sai ta gwiwanta kawai sai sosai gwiwanta ya mata wani irin mugun sanyi. A hankali ta juya tana share hawayen da yake zubo mata da bayan hannu ta fara tafiya. Wani irin rungumo ta aka yi wadda yasa sai da ta tsorata. Juyo da ita yayi baki ɗaya ta kalle shi a tsorace har mamakin karfin shi take ji inda ya riko ta sosai baki ɗayanta tana cikin jikin shi. Fuskanta kawai yake kallo inda ta yi baya da shi kallon shi take. Jikin shi yayi zafi kamar wuta. Idan shi yayi jajir kamar gauta gashi sun ciko da kwalla amma ba su zubo ba. Wani irin sheki idanun shi suke yi yana kallonta da numfashin shi da ke fita sauri-sauri yana sauka fuskanta. Hawaye ne ya gangaro daga idanunta a hankali. Bakinta na rawa sosai ta ce I'm sorry kaji. A mugun rungumar ta daidai ya matse ta a jikin shi ne ya fashe da kuka don har tana jin yadda kirjin shi ke bugu kamar zai fito yana wani shesheka inda ya ƙara maƙe mata kafaɗa. Rudewa ta tana ƙoƙarin fisge kanta daga jikin shi ya ƙi barinta sai makale mata kafaɗa da yake wani irin kuka yake mai tsuma mata zuciya. A hankali take kiran sunan shi ita ma tamkar za ta yi kuka yadda muryan take rawa ne yasa ya suke ta. Ya ɗago kan shi yana kuka sosai ya kalle ta kafin ya ƙara rungumar ta. Ta yi wajen gadon da sauri ta zauna a kan gadon tana nuna masa gefen gadon ta kalle shi ta ce zo ka zauna ana. Sosai yake kuka kan shi na rawa ya zo a hankali yana tafiya kamar zai faɗi. Tsabagiyar rashin ƙarfi ne ya zo ya zauna kusa da ita yana kuka hannayen shi akan idanuwan shi. Kana ganin shi ka san abin na masa ciwo sosai. Yana jin wani irin yanayi. He just want to cry and cry and cry and cry for her. Kalle ta fara duk hankalinta a tashe saboda yadda yake kuka. Babu hankicif din nan a gefen filo ta hango hankicif da sauri ta matsa kusa da shi tana kallon fuskar shi a hankali ta sa hannunta wadda ke rawa ta janye hannun shi daga fuskar shi. Dago da idanun shi nan da suka rine ya kalla ita kalla kawai hankicif din nan ta kai fuskan shi a hankali ta share masa hawaye tana kallon kwayar idanun shi da ji take kamar za ta yi kuka ita ma kawai ko za ta ji daɗi. Cikin wani irin muryar da ita kanta bata san tana da shi ba ta share masa fuskan shi haɗi da lankwasar da murya da kwantar da kai cikin sigar lallashi ta ce I'm sorry ba zan ƙara barin ka ba ba zan ƙara tafiya na barka ba kaji. Ta ƙarishe tana janye hankicif ɗin daga fuskar shi. Wani irin faɗawa jikinta ya ɗora fuskar shi a wuyanta yana ji kamar zai shige jikinta ne ya huta da abin da yake ji. Shi kanshi bai san me yake ji ba idan ya ganta zai yake kamar kawai kanshi zai tarwatse. Tsabagen shauki da santa da yake ji wadda bai san menene su ba. Kasa ce masa kala ta yi a yadda yake nan a jikin nan nata kamar za a kwace mishi ita yadda yake jin nan zuciyar shi ma haka kamar zuciyar shi na kokarin communicating da nata ne. Limshi ido ta yi kafin a hankali ta bude su. Murya can ƙasa ta ce Adil ka sake ni haka mana. Maƙe mata kafaɗa ya yi lokaci guda ya fara mata magana da shagaggiyar murya ya ce za ki gudu again ki bar ni you will run away again. Girgiza kai ta ce no I won't. A hankali ya ƙara tura fuskan shi cikin wuyanta yana jin ƙamshin turarenta wadda ke masifar yi masa daɗi. Ya ji wani irin nutsuwa na ƙara shigan shi a hankali. Hankalin shi na kwanciya a hankali ya mika mata karamin yatsan shi a wuya can ƙasa yake cewa kin yi min promise. Kallon kawai hakan din yatsan nashi kawai ta yi da kanshi wadda ke kwance a kai ta gyada masa kai ba tare da ta bashi nata hannun ba ta ce yes. Maƙe mata kafaɗa ya a shagobe yana ƙara miƙo mata ƙaramin yatsar shi ya ce in ni dai ki. A hankali ta miƙa mai nata yatsar ya kama da sauri ya kale su ya yi murmushi yana ƙara riƙe ta wadda ya sa ta ji wani irin mugun feeling uncomfortable. Ta san kuma ko ta ce ya sake ta ba zai taɓa sake ta ba. Tunowa da furan da kaka ta bayar ne yasa da sauri ta ce to tsaya ka gani na kawo maka fura mai sanyi. Ta yi magana haɗi da ture hannun shi daga da ke gefen cikinta da kanshi da yake wuyanta
ta janye jikinta da sauri daga nashi, ta sauko daga gadon, ta zauna akan plastic chair da sauri, ta ɗauki lemo ta wai ledan furen nan da ta ciro wadda ke da sanyi. Har lokacin ta ɗago a hankali ta kalle shi, kallonta yake sosai kamar zai haɗiye ta. Ko kaɗan bai ji daɗin yadda ta tashi ta zauna a wani wuri ba. A hankali ta miƙa masa kofi ta ce, ka iya shan fura? Is very very sweet. Kallonta yake da manyan idanun shi kamar yau ne rana ta farko da ya fara ganin ta, sai da ta ji wani iri sosai. Haka yasa ta mai da furen ta ajiye kan durowa kusa da gadon shi, ta saukar da kanta ƙasa tana wasa da bakin hijabinta. Shiru ko tarin shi bata ji ba. Haka yasa ta ɗago kai da sauri, suka haɗa ido. Har lokacin ita yake kallo, washe mata baki sosai kawai yayi. Wani irin murmushi ne da ya mata wadda rabon da ya irin shi tun yaushe, tun ranar da suke tare. Murmushi mai daɗi sosai mata yace, you look beautiful sosai Hamida my wife. Yadda ya magana ne ya sa mata wani irin yanayi, har da fari da ido kamar wani ƙaramin yaro. Ya sa ta yi dariya a hankali. Hakan kawai bata san dalilin da Adil yake da wannan yanayi ba. Duk duniya shi kaɗai ne the only man da take jinta very free with him. To ko Faruku ko ɗinta ba ta sakin jiki da shi haka, har ma ta yi ta murmushi tana dariya akan haka. Amma Adil kuwa haka kawai take samun kanta da jin wani irin yanayi kamar wani ƙaninta, saboda yadda yake abu kamar yaro. Ko kaɗan ba ta da ƙani namiji, ba ta san ko dan ba ta da shi bane. Tana jin haka, oho, hannun shi ya miƙo mata yana hararanta, yana lankwasar da wuya kamar ba shi ne mara lafiyan nan ba. Ya ce, give me my tin and stop smelling. Da sauri ta miƙa mishi, bata ma gane tin ɗin da yake cewa ba. Furen shi ya nuna mata da baki, da sauri ta ɗauka ta miƙa masa. Maƙe kafaɗa ya kamar zai kuka. Ya ce, spoon. Murmushi ta sake yi, ganin ya soma komawa normal. Ta fara dube-dube neman cokali. Drawer da ta gani ta jawo, ta ga cokali, ta ɗauka ta tashi tsaye. Ya bi ta da kallo. Ta je ban ɗakin da ta gani, ta ɗaure ta dawo. Kallonta yake kamar wacce za ta gudu. Me ta kawo masa? Ya karɓa da sauri, ya ɗibi furen ya kai bakin shi. Limshe ido ya ce, sweet sweet sweet. Lokacin da na tuno da lokacin da Bit ya fara kamin, ɗiban na biyu zai kai baki ne, tsayawa ya yi bai sha ba. Maƙe kafaɗa kawai turo baki. Tunowa da ya da Abid da ya dake shi ya ce, I will not mind for him. Bit ya dake ni sosai. Ya kai bakin shi ya haɗiye, sannan ya ɗebo wani ya matso ya kawo setin bakin ta haɗi da washe baki. Ya ce, Hamida my wife, sha. Yadda ya ja sha ɗin ne ya sa kawai ta murmushi sosai, wadda ya bayyanar da dimple ɗinta. A hankali ta buɗe baki tana kallon shi. Shi ma ya sa kallonta, ya sa yana kallon furen ta haɗiye a hankali. Ya mata daɗi sosai. Buɗe bakinta ta yi tana kallon shi, yana kallon ta. Ya saka mata furen ta haɗiye a hankali da daɗi sosai. Ya yi dariya, har da kyalkyalewa da dariya don yadda ta haɗe da limshi ido. Ta yi matuƙar burge shi. Da sauri ya ɗebo anodawa ne ya kai setin bakin ta. Ya ce, again. Da sauri ta ɗaga mai kai dan ɗan hararen shi ta ce, no I'm okay, ya ishe ni, kai dai ka sha. Maƙiya mata kafaɗa ya ɗebo wani da sauri zai kai bakinta. Ta tashi daga kujeran nan za ta gudu saboda kunyan da ta ji. Fisgo ta yi ta faɗo jikin shi, kafaɗarta ta buge cokalin ɗin. Ya yi tsalle sama, ya faɗo ƙasa. Furen ya zuba a kumatunta. A tsorace ta kalle shi. Wani irin kallo ya mata, shi ma yana ƙara jawo ta jikin shi. Abin da yake mugun so kenan, ya ji ta a jikin shi. Da sauri ya ajiye cokalin nan da hannun shi gefe guda. Ta yi sauri ta baya za ta gudu. Ya sa hannu ya riko kafaɗar ta, ya jawo ta jikin shi da ƙarfi a hankali. Bakinta har rawa yake don yadda ta ga idanun shi tana kiran sunan shi a sassarƙe. An sake ta yayi jikin shi baki ɗaya, da hannun shi yana rike da waist ɗinta gam, ɗaya hannun kuma ya kamo haɓarta. Kallon bakinta kawai da ke rawa yake. Ta ce, dan Allah ka daina, kaji babu kyau. Muke mata kafaɗa yayi, yana kallon furen nan da ya zuba a kumatunta. Kafin a hankali ya kai bakin shi saitin fuskar ta. Wani irin rintsa idanu ta yi a mugun tsorace. Kirjinta na bugawa kamar zai ballo ya fito. A hankali yana kallon gashin idanunta masu tsaye. Ya sa harshen shi ya lashe furen kumatunta slowly. Wani irin nishi ta ji. Wani irin mugun shokin ya kama ta. Bata san lokacin da ta rike wuyar rigan shi gamba, kamar a rayuwarta tana jin wani irin yanayi su tabbata a haka. Depend on it. Yadda ta rike masa wuyar riga ne da yadda take ji some part of her body ya bata wani irin yanayi. Skin ɗinsu ya bada wani yanayi wadda
bata taɓa jin shi ba. Hakan ne yasa ta ji wani abu tun daga yatsar kafarta har ya sauko zuwa haka, ya fito da harshen shi ya lashe furen nan duka da ke kan kumatunta. Tana masa wani irin yanayi kamar menene, tana riƙe da wayar rigan shi gam, tana nishin kuka sosai da ke sauka a kan wuyan shi, wadda a hakan ne tsigar jikin shi na tashi, wadda yasa ya fara matsa kafafun shi da sauri. Yana jin wani reaction ɗin da bai taɓa ji ba a rayuwar shi sai yau. Bakin shi na rawa, muryar shi na rawa, wadda ta dishe cikin wani irin yanayi na muryar da ke shirin yin kuka. Yana bayanin, I'm playing something, Hamida, my wife. Take ta bude idanunta da suka kankance cike da tsoro, ta fisge ta kalle shi. Jin maganan ya tana kokarin fisge kanta daga jikin shi ne ya make kafada ya kara namkota. Baya so ta tashi daga jikin shi. Wani daɗi yake ji da shauki da abubuwan da yake sa shi yake jin wani yanayi. Yake tuno da moment ɗin su wadda suke ciki, yadda yake kallonta ne haɗi da mammatsa kafa sosai. Abin ya sa ta ji wani yanayi, yadda yake jin wani yanayi sosai. Take jin wani tsoro duk da dai bata lura da abin da ke faruwa ba. Hijabinta da ya rufe mai cinya, a hankali ta ce masa, to sake ni ka zauna kaji. Muke mata kafaɗa yayi, hawaye yana zubowa daga idanun shi a shagwabe, yana ƙara kai bakin shi kumatunta. Da sauri ta rintse ido saboda yadda ta ji tsigar jikinta na tashi. A hankali ya ɗora bakin shi kan kumatunta. Wani irin nishi ta yi wadda haɗi da ƙara. Ta riƙe wayar rigan shi gam saboda yadda tafin hannunta ke masa wani irin yanayi ne. Ya ji shokin shi ma. Da sauri ya yi sauri sake lashe kumatunta kafin ya birkito da fuskarta a hankali. Yana kallon fuskanta inda yake ji kamar zai tarwatse kanshi. Lips ɗinta da ke shining ne yake ji. Ya kafe da ido, bai san lokacin da ya ɗora bakin shi kan nata bai fara kisin ɗinta da sauri, har nishi yake saukewa da ajiyar zuciya. Shi kanshi bai san me yake faruwa ba, bai san me yake ji ba dai kawai yana ji ana directing ɗin shi ne. Da dukkanin ƙarfinta ta sa hannu ta ture shi, ganin zai cire mata, tamkar zai cire mata baki ne. Haka yasa take tsorace. Cikin fushi ta waske ta wanka mai mari da ƙarfi haɗi da hararen shi saboda bakin cikin abin da ya mata. Da sauri ya dafe wajen yana kallon ta. Goge bakinta ta yi, tana ji kamar za ta yi ihu. Hawaye yana zuba daga idonta kafin ta kalle shi. Shi ma kallon ta yake, hannun shi dafe a kuncin shi. Harara ta sake balla masa. Ta rasa me za ta ce masa. Ta juya za ta fita daga ɗakin ɗin, don ko ina na jikinta rawa yake. Wani irin fashewa ta yi da kuka, yayin da shi ɗin ma haka yana girgiza mata kai cikin kuka. Yake cewa, don't go please. Tsayuwa ta juyo ba tare da ta kalle shi ba, don bata san ma me hana ta tafiya ba. Sakin nata kukan kawai ta yi, wadda ya wani narkar masa da zuciya. Yana girgiza mata kai cikin kuka ce, please don't leave me again. Ƙarisawa ciki ta yi a sanye ba tare da ta kalli fuskan shi ba. Ta ja plastic chair ta zauna haɗe da ɗaukan furen nan da ta juye mai akan saman durowa. Kallon ta yake sosai, yana so ya shige jikinta ko zai ji daɗi, amma a tsorace yake saboda ta masa faɗa ko kuma kar ta sake mare shi. Baya so ya ga tana fushi. Kallon shi kawai ta yi, ganin yadda ya wani zuru ne sai goge kwalla yake. Yasa ta yi murmushi. Da sauri ya sake mata murmushi, yana tafa hannun shi. Hawaye yana zuba daga idon shi. Hamida, my wife is smiling. Murmushi ta yi masa. Shiru ta yi tana kallon shi. Wani irin mugun tausayi yake bata. Jin yadda ya fara ciwon nan ne, za ta so ta ji labarin shi. Za ta so ta ji yaya aka yi bai da lafiya, gashi dan uwan shi na nan lafiya. Haka kawai take bukata ta sanya abubuwan yake. So take ta ga ya dawo kamar dan uwan shi, kamar kowane namiji sosai. Allah sarki. Taken Adil a ranta, yadda take jin shi ba kaɗan ba. Ta kuma rasa menene. Buɗe kofar da aka yi ne suka ɗago kai. Babba ne ya shigo tare da kaka da mami da abid kuma a tare da su duka. Sun shirya ne yanzu. Duk ya yi wani iri. A hankali ta yi ƙasa da kanta tana wasa da yatsunta. Kaka ta kalli Adil da ke kallon mami, yana mata alamar da ta zo. Sannu da jiki kawai suka yi masa. Ya rame, idanun shi sun kode. Ciwon nan yayi. Kallon ta ya sai kuma ya turo baki tare da mata fari da ido ce fine. Ya kalli mami ba tare da ya kalli Abid da ke kallon shi cikin tsananin farin ciki ba. Ya mata alamu da ta zo. Ya nuna mata Hamida ya ce, mami come and see my Hamida. Ta zo. Ya kalli babba da ke murmushi, yana kallon shi, ganin yadda ya kamar ba shi bai ce come and see her grandfather. Mami ta ƙariso kusa da shi, ya wani fadawa jikin mami cikin tsananin murna. Ya nuna mata Hamida da hannu, yana magana,
ta yi masa murmushi mai kyau wadda ke ƙara masa kyau, shi ɗin ma ya sakar murmushi. Mami ta ce na ganta, amma yanzu Hamida za ta tafi ita da grandma ɗinta. She will come tomorrow, okay? Kaga yamma ta yi. Kallon Mami da sauri kafin ya maƙe mata kafaɗa ya ce no, I don't want her to leave me again. A hankali Mami ta ce please Adil, za ta dawo, magariba ta yi ko? Maƙe mata kafaɗa ya kafin ya sa kuka. A hankali Mami ta kalli Hamida da ta kasa ɗago ido, kanta na ƙasa, ta ce tashi ku tafi dota, kin ji? Sakin Mami kawai ya riƙe Hamida da hannu guda yana kuka haɗi da bubbuga ƙafa. Da sauri kaka ta share hawayen da ke neman zubo mata, ta girgiza kai. Wannan yaro na ba ta tausayi matuƙa, ba na wasa ba, lallai kam akwai ta kenan. Hakan ya sa ta matso kusa da Mami ta ce kin ga maman yan biyu, ki bar shi, kin ga zai yi kuka, zazzaɓi zai ƙara rufe shi. Duka ne ma nan zan dakata, mu je zuwa kashi na gaba. Tare suke.